نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي سادوا وانا مسلاتي ميتارن البركة مسلاتي مغلقة لكينا تشكين غرم بوچي أجهر بوچي وانا يمتي مي البركة للجمعة يوشا ترى ga watan Ramadan hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440 wanda kuma yake daidai da 24 ga watan biyar shekarar miladiya ta 2019 a wannan majalisi da muke tafsirin alkur'ani mai girma inda kuma muna cikin tafsirin surati taha inda muka kwana aya ta 114 gabanin mu shiga karatu akwai tambayoyi da muka saba ansawa za mu ansa wasu daga cikinsu. Akwai wanda ya rubuto yana tambaya game da ce akwai wani abu da manoma ko kuma likitocin dabbobi suke yi wanda suna kiran shi cross breeding, wato a hada maniyin dabbar gida da ta waje sai a samar da wani breed daban, wato wani nau'i daban wanda dabba ba irin ta gida ba kuma irin ta waje ba, wato wani nau'i tsaka-tsaki. To shi ne yake tambayar halaccin yin hakan. A zahiri babu wani abin da yake a ciki na haramci. Ya halatta don irin wani dabbar a ci, don watakila da tambayar ya halatta a ci koko ya halatta a yi. Zahiri babu wani abin da yake nuna haramcin yin hakan, sai dai idan ko daga baya bincike ya nuna cewa dabbar da aka samar da ita ta irin wannan hanyar tana dauke da ko wani abin da zai cutar da dan adam, to kaga wannan shi zai sa ta zama abin ya zama na farko yin akan ya haramta, sannan kuma cin naman irin wannan mai haramta. Amma idan har babu wannan, kuma wani abu ne wanda an saba yi kuma har zuwa yau ba a ce an samu wani abu da yake cutar da dan adam cikin wannan ba, babu komai a cikin yin hakan. A nan dan adam ba shi da wani abin da ya wuce ya dau kwayar halittar wannan ya hada ta da ta wannan, amma ba shi zai iya halittar ba, ba shi zai halittar ba. Ubangiji dai shine mai halittar da ƙarshe, shi sai dai kawai ya zira ido kuma ya bar wa Allah ikonsa. Saboda ka ba a cewa ko ya canza halittar Allah ko ya kawo wani abu sabo nashi daban. Inda Allah ya ga dama ba za a samar da wannan nau'i ba, kuma da samar da wannan nau'in ba daga shi wannan bane. Ta yi dai watakila shi zai zama sababi, amma kuma Ubangiji subhanahu wataala shine musabbibul asbab, shi ya ga dama hakan ta faru. Akwai daga cikin malamai wanda ya haramta wannan, wato cin nama irin wannan dabbar, shi ne Dr. Umar al-Ashqar, amma gaskiya da yawa daga cikin malamai ba su goyi bayan fatawarsa ba. Wani yana tambayar cewa shi ɗalibi ne daga Gombe yake kuma yana karatu a nan, shin zai iya kasaru? Akwai daga cikin malamai wanda yake ganin idan mutum ya zo guri ba da niyyar zama dindindin ba, ko shekara nawa zai iya kasaru, ko wata nawa zai iya kasaru, duba da cewa kwanakin kasaru ba su da iyaka, a bisa kauli wanda yake mai karfi kwarai da gaske, duk da cewa ya saba wa kaulin jumhur. A'immatul arba'a gaba ɗaya suna yi wa kasaru lokaci, to amma daga cikin malamai akwai wanda suke cewa ba ta da wani lokaci kayyadajje, kamar Ibn Hazm, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim da duk waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi, Ibn Uthaymeen daga cikin malamai na baya-baya.
to amma game da ɗalibi wanda ya zo karatu, wato ya zo gari zai karatu, daga zuwansa ya san cewa ba wani abu ne da zai zo ya yi nan da na ya juya ba, ya san cewa zai ɗauki lokaci. to gaskiya ni ina ga wani hukuncinsa zai ɗau hukuncin mazaunin gari, saboda galibi za ka ga cewa duk irin abin da mazaunin gari yake shi ma shi zai zama yana yi. In mai gidanci ne zai kama gida, zauna da iyalansa, zai sai mota watakila yana da hali, ko ya zo da motarsa. In wani wata ƙasa ce ya je ya buɗe akawun a can ƙasar ya rika, wato zai zama dai gaba ɗaya irin yadda mazaunin gari yake shi ma haka zai yi. watakila in can garin nasu haya yake yi, zai saki gidan da yake haya, ganin cewa zai shekara bai zauna gidan ba, nan kuma ya zo ya kama wani. to irin wannan zai wahala ka ba shi hukuncin matafi. in an gan shi ne ma kwana biyu, in aka ga kwana biyu ba a gan shi ne ma za a tambaya ina yake, a ce ya yi tafiya. daga nan inda yake ɗin za a ce ya yi tafiya, ba nan da ya zo ba za a ce masa matafi. to irin wannan ya cika shi sallah ya fi ya yi ƙasaru. amma da a ce wani abu ya kashi ɗan takaitacce da zai yi tafi, to wannan zai iya yin ƙasarunsa ko da zai kai wata guda, kamar yadda nusus da ayyukan sahabbai da yawa suka nuna haka. so akwai wanda ya tambayi iya kwanakin ƙasaru, ina ga wannan za ta zama an sace gare shi. magana mafi rinjaye shi ne ƙasaru ba shi da wasu kwanaki ƙayyadaddu, matuƙar dai mutum yana nan a sunan matafi, bai tashi daga sunansa da matafi ba, ya zama mazaunin gari. wadda ita ce magana mafi ƙarfi, mafi rinjaye. annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙasaru kwana 19 a makka, ya yi ƙasar kwana 20 a tabuka, saboda bai je da niyyar zama ba, ya je da niyyar wani abu ne. kwanakin zaman nasa suka ɗauki wannan lokaci har ya kai ga yin waɗannan kwanaki. wanda yana magana tambaya ne akan yaudara, wanda ya yi alkawari aure da wata, daga baya kuma ya ce ya samu wadda tafita ya rabu da ita. yaudara ba ta dacewa ga koma wani ne, ba wai ga saurayi da budurwa ba. duk wanda ka kai masa alkawari, ka nuna masa ga yadda kuke, daga baya kuma lokaci guda takila ma har an yi magana da iyaye. idan ba a kai ga maganar iyaye ba, wannan duk shirme ne. idan kawai shi da ita ne suke ta surutansu, wannan duk shirme sunansa. sai idan an shigar da iyaye cikin zancen, an nema masa su can sun bashi ko su masa alkawarin bashi, to irin wannan kuma daga baya haka kawai ya ce ya samu wadda ta fita ya janye, to wannan gaskiya yaudara ce, bai halatta ba. amma idan ba wannan ba a kai ga wannan ba, to wannan ba a ce masa yaudara. wannan yana tambaya ne game da wanda ya yi rashin lafiya, bai samu yin azumi ba na wancan shekarar, kuma wannan shekarar ma kuma daga baya Allah ya masa rasuwa, to za a biya masa azumin da bai yi ba. duk wanda ba shi da lafiya, shari'a ta ba shi damar ya ajiye azumi sai ya samu lafiya. man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ce duk wanda ba shi da lafiya ko yana halin tafiya, ya sha azumi ya biya a wasu kwanaki na daban. to idan ya kasance rashin lafiyar tashi ta zarce har zuwa rasuwarsa, kaga bai samu kwanaki na daban din da aka ce biya a cikinsa ba, saboda ka ba shi da ba wani abu da ake bin sa, daman can da izini ya sha, kuma Allah bai ara masa wasu kwanakin ba da zai biya. don haka ba maganar cewa sai an biya masa. azumin da ake biya wa mutum bayan ya mutu shine azumin bakance. mutum ya yi bakancen azumi na wasu kwanaki, kuma sai ya mutu bai cika wannan bakancen ba, to anan magadansa sai su yi masa, ko magajinsa sai ya yi masa wannan azumin da ya yi bakance. amma ba azumin bakance ba ne, babu maganar a biya masa.
hadisin da yake cewa man qama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, shin yana nufin mutumin da yayi kiyamu ramadan din daga farkon sa har ƙarshe? Yana tambaya ne game da hadisin man qama ramadan, wanda ya tsayuwar ramadan yana mai imani yana mai neman lada, za a gafarta masa abin da ya gabata na laifinsa. Shi ne yake cewa shin wanda yana nufin wanda ya yi sallar ƙiyamun ramadan tun daga farko a ƙarshe, ko ba duka ba. Lafazin idan ka dubi zahirin lafazin yana nuna haka, domin wanda ya yi wasu kwanaki bai yi ba, wasu ba za ka ce kama ramadan ba, sai da kama ba da ramadan, ya tsaya wasu daga cikin kwanakin ramadan. In kuma aka dubi zahirin, in kuma aka dubi janibin falala ta ubangiji falalarsa tana da yalwa. In aka dubi janibin falala, za ce shi ma zai iya samun wanda ya yi a koda ba duka ba, musamman ma in ya kasance kwanakin da bai yi ba wasu uzurruka ne suka hana shi ya yi, ba kawai kasala da mutuwar jiki ba, a'a wani uzuri ne ya bujuro na rashin lafiya ko tafiya ko wani abu wanda ba zai iya barin shi a lokacin ba, to za a iya fatan cewa ya shiga cikin wannan falala ta samun gafarar ubangiji subhanahu wataala. Sai tambayar da ya cewa yana da akawun a bankin Jaiz Bank, ya ce yana da akawun a bankin musulunci wato Jaiz Bank, saving account, amma wato yake cewa shin ya halatta ya ci kudin da ake kara masa a akawun din nashi na ajiya, ko bai halatta ya ci ba? To tunda ka ce bankin musulunci, ai bai kamata kuma a ce kana tambayar ya halatta ka ci ko bai, in har akwai wani ƙarin da za a rika baka na riba kuma bai zama bankin musulunci ba. Ban san wani irin ƙari ne ake baka ba, yawanci inda ƙari ne wanda an ranci kuɗinka, an yi kasuwanci da shi, an gaya maka ga abin da aka samu ga kuma abin da ka yi percentage ɗinka a ciki, wani halatta ka ci. In kuma haka kawai ka rika ganin ƙari kamar yadda ake gani a sauran conventional banks, to shi ma riban ce, ko da an kira shi bankin musulunci. Ta riba ba ruwanta da suna, ko ina aka same ta, ko a kira ta da riba ko ba da riba ba ta canza al'asma la tughayyiru al-haqa'iq. da an canza wa abu suna, dan ka canza masa suna to ba zai canza hakikaninsa ba. Ana duba asalin yaya abin yake. Duk wata sura ta mas'ala ana duba asalinta, sunan da za a bata ba zai canja ta ba. Saboda haka in har kudi ne na kasuwanci kamar yadda musulunci ya tsara, ana bayanin cewa kudinka ne kuma ga abin da aka samu, ga fasancin ɗinka ka samu a ciki, wadda muzaraba ce babu laifi. In kuma haka kawai kake ganin ƙarin, to wannan riba ce, ko da kuwa a kowane irin banki ma aka baka irin wannan. Za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya kan aya ta 114. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fata'ala Allahul malikul haqq ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. الله يجي فتعالى الله الملك الحق. الله مدوككي، الله يا دوكك، الملك الحق سركي نغسكيا. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه. kada kai gaggawa wajen karatun alkur'ani tun gabanin ba a gama yi maka wahayinsa ba. wa qur rabbi zidni ilma, kace ya ubangiji ka ƙara min ilimi. ce wannan aya ta kunshi gabobi guda uku da mu yi magana akan gabata ta farko, fata'ala Allahul malikul haq. gabata ta biyu, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. kada kai gaggawa wajen karatun alkur'ani tun gabanin ba a gaima yi maka wahayinsa ba.
Allah subhanahu wata'ala yana kiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama cewa kada ya gaggawa wajen karatun alkur'ani da kokarin haddace abinda Jibrilu alaihi salam yake karanta masa tun gabanin ya gama karanta masa, ya tsaya ya saurare shi har sai ya gama karanta masa daga farko har zuwa ƙarshen abinda Allah ya yi niyyar masa wahayinsa, domin Allah subhanahu wata'ala ya lamunce masa cewa zai tsare masa abinda duk ake karanta masa, zai tattara masa shi a kirjinsa kuma zai ba shi ikon karanta shi ba tare da ya samu wato ta baba ba. Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Allah ce kada ka motsa harshenka bihi ay bi qira'atihi da karatunsa lita'jala bihi dan kai gaggawar karanta shi, ce inna alaina jam'ahu tattara shi a kirjinka yana kanmu inji Allah, wa qur'ana da karanta maka shi, fa idza qara'nahu da haka idan muka karanta shi fattabi qur'ana to ka bi karatunsa, thumma inna alaina bayana sannan kanmu bayanin sa yake. Imam Nasa'i a cikin littafinsa Sunan al-Kubra da Imam Ahmad al-Musnad da Ibn Majah Sunan sun fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan wahayi ya sauko gare shi, wato idan Jibril ya zo masa da wahayi, harraka bihi lisana, sai ya rika motsa harshensa, wato yayin da Jibril yake karanta masa ayoyin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da su domin yi masa wahayinsu, to sai ya rika bin Jibrilu a baya yana fada yana yuridu an yahfaza, nabi yana so ya ga ya haddace dan kada wani abu ya kubuce masa yayin da Jibril yake karantawa, saboda haka sai yake bin shi a baya to shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya inda Allah subhanahu wataala ya gaya masa cewa kada ya rika gaggawa, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, kada kai gaggawa da karatun alqur'ani tun gabanin ba ka gama maka wahayinsa ba, wato daidai take da fadar Allah la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, kada ka motsa harshenka wajen karanta shi, wajen gaggawar karanta shi, domin kana gudun kada ya kubuce, kada wani abu da ake karanta maka ya kubuce. Wannan shine tafsirin da mafi yawan malaman tafsiri suka yi ba wannan gabar, daga cikin irin su Ibn Taymiyyah, Ibn Kathir, su Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahumullah. Wannan ce tafsirin da suka yi wa ayar, cewa Allah subhanahu wataala yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana nuna masa cewa ya daina bibiyar Jibril alaihi salam lokacin da yake karanta masa wahayi, ya haƙura har ya gaba, Allah kuma zai tsare masa wannan. Akwai tafsirin da Ibn Jarir al-Tabari Shaykhul Mufassirin yayi wa ayar, cewa ma'ana abinda ake nufi la ta'jal ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil Qur'an fatuqri'ahu ashabaka min qabli an yuha ilayka bayanu ilmihi. To yace abinda Allah yake nufi cewa ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ka yi gaggawar karanta wa sahabbanka alƙur'anin nan da ake saukar maka kafin bayanin ma'anoninsa su zo maka. Wato kamar Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya masa cewa idan an karantar da kai alƙur'ani, to ka rahirta har sai bayanin da muka yi maka alkawari, thumma inna alaina bayana, a bayanin da muka yi maka alkawari na abinda muka karantar da kai sai ya zo maka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana samun wahayi na alkur'ani, yana kuma samun wani wahayin tare da alkur'ani. Akwai wahayi na alkur'ani shine wanda da muka sani muna karanta shi, akwai kuma wahayi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ta'ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani alkur'ani, an bani wani abu kwatankwacin sa tare da shi. Abin nan kwatankwacin alkur'ani tare da shi shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da ita ma wahayinta Allah yake yi gaba kamar yadda yake wahayin alkur'ani. Bambancin ta da alkur'ani an yi wahayinsa da lafazinsa da ma'anarsa kuma mu'jiza ne
sannan karanta shi tilawarsa ibada ce, sannan kowane harafi da za ka karanta daga cikinsu kana da lada, sannan kuma da shi ne ake karatun sallah. Sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama akan iya ruwaya ta da ma'ana, ba za a yi ruwaya alkur'ani da ma'ana ba, ko dai a faɗe shi daidai ko a yi kuskure wajen faɗarsa, amma ba za a faɗe shi da ma'ana ba. Saɓanin sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama akan yi ruwaya ta da ma'ana. Sannan sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama ba a bautar da mu da lafuzzanta ba, wato ba za a karanta hadisi a cikin sallah ba kamar da za a karanta alkur'ani, ka yi fatiha ka karanta innamal a'malu binniyati, ba za ka yi ba. So ba za ka karanta hadisi kamar da ka karanta alkur'ani ba. Alkur'ani muta'abbadu ne bi tilawati, shi karanta shi kadai ibada ce. Sannan kuma alkur'ani mu'jiza ce, babu wanda zai iya kawo wani abu kwatancin alkur'ani. Ba a ce sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama tana da wannan ijazin ba. Saboda haka anan yadda shi ibnu jarir at-tabari yake cewa Allah yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyuhu, kada kai gaggawa wajen karanta wa sahabbanka alkur'ani tun gabanin ba a gama yi maka wahayinsa ba, wato tun gabanin ba a gama yi maka bayanan ma'anonin abin da aka saukar maka ba. Saboda haka Allah ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, ya kuma sanar da shi bayanan abin da alqur'anin ya kunsa. Shine wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Saboda haka Allah ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, ya saukar masa bayanin alqur'ani, shine sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Tabbatar wannan ayar a cikin alkur'ani kansa dalili ne da yake nuna cewa alkur'ani daga Allah ne yake ba daga manzo sallallahu alaihi wa sallam ba. Domin a ciki Allah subhanahu wataala yana hana manzansa, yana tsawatawa manzansa cewa kada yayi kaza zai yi. Da ce alkur'ani daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ne, da ba zai wa kansa haka ba. Amma alkur'ani sai muga ya kunshi wasu abubuwa waɗanda suke tsawatarwa ne ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjak wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahqqu an takhsha. Inda a ce alqur'ani daga annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ba daga Allah yake ba, da ba ka samu wannan aya a cikin sa ba. A ciki Allah subhanahu wataala yana wa ma'aikin sa fada ga abin da kake cewa, kuma kana boye wani abu a ranka wanda sai Allah ya bayyana shi. Tun zai bayyana kansa a haka, zai bayyana kansa haka. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, shi annabi kansa sai ya rika faɗa yayi kaza. Saboda wannan shi kansa dalili ne da yake nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓar alqur'ani daga Allah subhanahu wataala, yadda ya ji shi haka zai karantar da shi. Shi yasa zaka ga hatta surorin da suka fara da qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, wannan kullin suna nan ba canza shi ba. Allah ya ce masa ka ce kaza, wannan kullin tunda Allah ne ya faɗe ta, ya saukar da alkur'ani da ita, ba za a kore a ce to shikenan tunda annabi aka ce ya ce kuma ya ce, to me za a ci gaba da cewa kul kamar yadda wata rana Gaddafi ya taɓa faɗar haka, ya ce da a cire wannan kul din daga alkur'ani, umarni ne aka ba wa manzon Allah kuma ya riga ya faɗa, me yasa za a yi ta faɗar su? To kaga wannan wauta ce da rashin hankali. Ubangiji subhanahu wataala ya nutsar da annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa in ana karanta masa alkur'ani, saurari abin da ake karanta masa ya nutsu. Kuma ubangiji subhanahu wataala ya dau masa alkawarin zai tsare masa wannan har ya isar da wannan sakon sa. Nuqri'uka falatansa illa ma sha Allah. Za mu karantar da kai alkur'ani ba kuma za ka manta ba, sai abinda Allah ya ga dama. To sai lokacin da ubangiji subhanahu wataala ya so, gwargwadon abin da ya so ya mantar da kai, dan a nuna bashariyarka, a nuna kuma cewa qur'anin nan abu ne wanda yake daga Allah, babu mai iya masa sai Allah. To ubangiji subhanahu wataala yana karantar da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana tsare masa abin da ya karantar har ya isar da wannan sakon na abin da ya karantar ba tare da ya manta komai ba. Daga baya ana iya a samu mantuwa
ta bijiro masa sallallahu alaihi wa sallam domin bashar ne, yana cewa inna ma ana basharun mithlukum ansa kama tansaw fa idza nasitu fadhakkiruni. hadisi ne sahihi, yana cikin sahih bukhari da muslim, hadisi abdullahi dan mas'ud, cewa ni mutun ne kamar ku, ansa kama tansaw, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, fa idza nasitu fadhakkiruni, idan kuka ga na manta ku tuna mun. akwai hadisi a cikin musnad imam ahmad cikin juzul qira'a khalf al-imam na imam al-bukhari, hadisin abdurrahman ibn abza, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar asuba da sahabbansa, cikin karatu sai tsallake wata aya, da ya sallama sai yake cewa afil qaumi ubay ibn ka'ab, babu ubay ibn ka'ab ne a cikin mutane a nan gurin, wato bai yi sallah da mu bane. ubay ya ce ya rasulullah nusikhat ayat kaza wa kaza, naji aya kaza da kaza kamar baka karanta ta ba, ko an shafe ta. a lokacin ba za su iya yin wato karfin hali sai bari su yi wa annabi gyara ba, annabi shi yake karanta musu alqur'ani. suka je ya tsallake wata aya sai su ta cewa ko je da daddare mala'ika ya zo ya ce ayar na an shafe karatunta, don haka annabi ya zo yana karanta ba ita, don haka sai ba wani da ya yi motsi, hatta shi ubay ibn ka'ab wanda yana cikin mahaddatan sahabbai bai gyara masa ba. to shine yake cewa ya rasulullah aya kaza da kaza an shafe ta ne? to shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nusikhat ayatu kaza wa kaza aw nusitaha ya rasulullah, qala bal nusituha, ce an mantar da kai ita ne ko ku an shafe ta ne? yace a'a, na dai an dai mantar da ni. saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama zai iya karanta abu kuma a mantar da shi wani abu, sai dai mantarwar ba ta kasancewa sai bayan isar da sakon, ba kafin ya isar ba. kafin ya isar kan ubangiji zai tsare masa shi har sai duk sahabbai sun ji wannan, ko kuma sahabban da za su rubuta sun rubuta, wanda za su ji sun ji, sannan daga baya ubangiji subhanahu wataala na iya mantar da shi wani abu daga ciki na abin nan. wannan ayar wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu tana babu ladabi, wato ladabi na talaqqil ilm, wajen sauraron karatu, sauraron ilimi, cewa duk wanda yake gaban malami yana masa bayanin wani abu da ilimi, to ya haƙuri ya ɗan tsahirta masa, kada ya rika garaje ya ce zai shigo da tambayoyi kafin malamin ya gama bayaninsa. yana da kyau ya yi haƙuri har malamin ya kai inda zai tsaya, sannan in yana da abin da zai tambaya ko wata gaba da bai gane ba ya tambaya, amma ba yana cikin yi ya datse shi ba ko ya yanke shi ya ce yana da abin da zai tambaya. wannan ayar tana nuna cewa idan ana ma karatu to ka tsaya ka saurari abin da ake karantar da kai, domin cewa za ka rika wato dakatar da malaminka lokacin da yake maka karatu, wannan zai iya jawowa ka rasa abubuwa da yawa na ilimi, zai zama sababul hirman, ka rasa abubuwa da yawa na ilimi. abu abdurrahman ibn auf, abu salama ibn abdurrahman ibn auf yana cewa da yawa ya yi asarar ilimin abdullahi dan abbas saboda yawan takura shi da yake lokacin da yake karantar da shi. wato baya tsayawa ya nutsu lokacin da ake bashi karatun, sai ta kokarin sai ya tambayi wani abu ko ya kawo wani itiradi, abu kaza ya ce za a ce kaza, to wannan sai yasa ibnu abbas yake hana masa ilimin. sau haka yana da kyau dalibi ya kasance ya samu wannan tarbiyar, sannan shi ma malami lokacin da dalibi yake tambaya ko mai tambaya yake tambaya, yana da kyau ya bashi ya ji ƙarshen tambayarsa, domin ta nan ne zai iya ba shi kyakkyawar ansa. idan ya zama bai ji tambayarsa daga farkon ta har ƙarshe ba, to zai zama kuma wannan ansar da zai ba shi cikin gaggawa ya kasance ba ta daidai da tambayar da shi yake dauke da ita ba. sannan a dunkule wannan ayar tana nuna mana ta'anni fi talabil ilm, mutum ya yi a hankali, wato kada ya garaje wajen neman ilimi, wato rashin garaje da ci da zuci. in kana so ka fahimci ilimi to ka bi shi a hankali, ka ɗauke shi daki-daki, daga wannan mataki sai mataki na gaba, daga wannan mataki sai mataki na gaba. kada ka ce lokaci guda sha take magani take, sha yanzu magani yanzu, ce kawai yanzu kake so, kuma yanzu kake so ka karanta, yanzu kake so ka fahimta, yanzu kake so ka zama malami. to irin wannan sai ka ga mutum
ya ɗau lokaci amma kuma ƙarshe bai samu abin da yake so ya samu. Saboda ba a san al-istijal, hatta karatun kansa ka bi shi a hankali, kada ka ce za ka yi masa garaje. Ko littafi ne za ka ɗauka da ilimi kana karantawa, yana buƙatar ka karanta cikin nutsuwa, domin karanta cikin nutsuwa ɗin shi zai taimaka maka wajen ka riƙe abin da kake karantawa, kuma zai taimaka maka wajen ka fahimci abin da kake karantawa. Alƙur'ani ba a son garaje wajen karatunsa, wato karanta shi ana gaggatsa shi. Allah ce wa rattil qur'ana tartila, ana so ka karanta shi daki-daki. Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha tana cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama yana karanta alqur'ani, tana ba da sifar karatun alqur'ani, tana ce qira'atuhu mufassaratan harfan harfan, yana yin ta daki-daki, harafi-harafi, wato yana tsayawa ya ba kowane harafi haƙƙinsa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillahir rahmanir rahim, to yana jan inda dujja yake zai tsaya ya ja shi, baya gaggatsa karatu, yana yin shi da sauri, yana tsayawa akan aya haka yake karatunsa. A cikin sahihain hadisi Abdullahi dan Mas'ud, wani mutum ya zo ya same shi yake cewa ya karanta, wato yake cewa inni qara'atul mufassala fi rak'a, ya karanta mufassal wato daga suratul hujurat zuwa ƙarshen kimanin wajen izu 7, ce ya karanta shi a raka'a daya. To shine sai Abdullahi dan Mas'ud yake ce masa ka hadhi shi'r, wato haka ka hadhi shi'r, haka ka gaggatsa shi kamar kana karanta waƙi, kamar ba alqur'ani kake karantawa ba. Ce inna qauman yaqra'una alqur'an la yatajawazu hanajirahum la yatajawazu taraqiyahum, ce akwai masu karanta alqur'ani baya wuce makocin su, ma'ana suna gaggatsa karatun, suna karatun da ba sa ma fahimtar abin da suke karantawa. Haka Abdullahi dan Mas'ud yake nuna masa cewa wannan karatun da yayi a irin wannan yanayi cikin raka'a daya ya karanta mufassal, yake cewa yayi gaggawar da watakila ba zai fahimce shi ba. Yana cewa idza waqa fil qalbi rasakha fihi wa nafa, idan mutum yayi karatu a nitse har ya shiga zuciya, to zai kafu a zuciyarsa kuma zai amfane shi, sabanin idan yayi shi cikin gaggawa. A cikin littafin Hamalatul Qur'an na al-Ajurri, Abubakar al-Ajurri, Abdullahi dan Mas'ud yakan ce kifu inda ajaibihi wa harriku bihi al-qulub, ku tsaya inda duk wani abin da yake dauke da shi na ban mamaki a cikin alqur'ani, abubuwan da alqur'ani ya kunsa wanda za su ja hankali, wanda za su sa mutum ya yi tunani, ku tsaya ku yi tunani a cikin waɗannan abubuwa. Sannan wa harriku bihi alqulub, ku motsa zukata da shi, wato ku karanta shi karatun da mai sauraro zai ji zuciyarsa tana bugawa, yana ratsa shi. Ku irin wannan karatu a natse, ce wala yakunu hammu ahadikum akhir as-sura, kada ya zama tunanin ɗayan ku kawai ya kai ƙarshen sura. Wannan ba shi ne abin da ake bukata a karatu ba. Shi yasa malamai suke cewa Imam Nawawi a cikin Majmu' Sharh al-Muhadhab yake cewa malamai su ittifaki akan karhancin gaggawa wajen karatu. Wato yin karatu da gaggawa ce muttafaq ala karahatihi, ana son mutum yayi ya nutsu, saboda al-maqsud abin nufi shine tadabburi, shine tintintini cikin abin da kake karantawa. kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati, ce littafi ne mai albarka da muka saukar maka domin su tintintini a cikin ayoyinsa. afala tadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira afala tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfalha. saboda alqurani ana buƙatar mutum ya rika tunani yayin da yake karanta shi. karanta alqurani ba tadabburi qira'atul munafiqin ce, sai am ala qulubin aqfalha, ko kuwa zukatan ne a rufe, wato karatun masu zukata a rufe su ne munafikai. haka ana so mutum yana karatu ya zama da tadabburi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda zo a hadisin Hudhaifa cikin sahih Muslim, yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani dare, cikin raka'a daya ya karanta suratul Baqara, ya karanta suratul Nisa, ya karanta suratul Ali Imran, haka ya karanta su da wannan tartibin.
yake cewa duk sanda ya zo gurin ayar tasbihi sai ya tsaya tasbihi, ya zo gurin ayar neman wato rahama sai ya tsaya roƙi Allah rahama, in ya zo maganar azaba sai ya nemi tsarin Allah daga azaba. Wato haka ya karanta tun daga farkon dare har zuwa ƙarshen dare. Haka na akwai hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i, shi ma ya tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani dare, yake cewa shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki ya karanta suratul Baqara, shi ma la yamurru bi ayatin fiha rahma illa sa'ala illa waqafa indaha wa sa'al, wa la yamurru bi ayatin fiha azab illa waqafa indaha wa ta'awwadha billahi min azabi. Duk inda yazo ayar da take kunshe da rahama sai ya tsaya ya roki Allah rahamar da ke ciki, ayar da take kunshe da maganar azaba sai ya roki Allah tsarin Allah daga azabarsa. Inda yake da maganar tasbihi ko zikiri sai ya ambaci Allah a gurin. Sauraka ake son mutum ya karanta alkur'ani da irin wannan nutsuwar tare da tadabburin abin da yake karantawa. Adna zaman, mafi kankantar lokaci, wato karancin kwanaki da ya kamata mutum ya yi saukar alkur'ani a cikinsu, kada su kasa haka shine kwana uku. Dan Ibn Hazm har ittifaqi ma ya nakalto akan haka, cewa kada su kasa kada kai sauka a ƙasa da kwana uku. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sauka ƙasa da kwana uku, ke cewa la yafqah man qara alqur'ana fi aqall min thalath, wanda zai karance alqur'ani a ƙasa da kwana uku, to ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ba zai fahimce shi ba. Hadisi ne sahihi, yana cikin Musnad Imam Ahmad, Sunan Ibn Majah da wasu daga cikin littafan hadisi. Abdullahi dan Mas'ud sai na cikin manyan makaranta alqur'ani na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa iqra'ul qur'ana fi 7 wa la taqra'uhu fi aqall min 3. ku karanta alqur'ani a mako guda, kwana 7, kada ku karance shi ku yi sauka a kwanaki ƙasa da kwana 3. Wadanda cikin sunan Sa'id ibn Mansur, kyakkyawar salsala zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud. Shi yasa daga cikin sahabbai akwai wanda suka nuna karhancin haka, wato mutum ya sauka ƙasa da kwana 3, kamar an rawaito wani daga Mu'adh ibn Jabal, Abu Ubayd al-Qasim ibn Sallam a cikin littafin Fadail al-Qur'an, ya rawaito daga Mu'adh ibn Jabal. Galibi mutumin da zai karanta shi a ƙasa da kwana 3, to karatu ne wanda zai yi shi ba tadabburi ba ta'ammuli a cikinsa. Galibi ba zai fahimci abin da ya kamata ya fahimta ba. Abin da dai kawai zai fi shine yukthiru min al-huruf, zai karanta harufa da yawa amma kuma ba zai samu tadabburi ba. Yasa malamai suke cewa wanda zai karanta alqur'ani da wato qira'ata ta'ammuli ta tadabburi, ya karanta juz'i daya yafi wanda zai karanta juz'i biyu ba tadabburi. Haka tadabburi shi zai sa wato karanta shi cikin nutsuwa, shi zai sa a samu tadabburinsa, wato a samu tintintini cikin abin da ake karantawa. Shi zai sa zuciya ta samu khushu'i, ta samu kaskantar da kai da kankantar da kai gaban Allah subhanahu wataala. Domin fahimtar ma'anoni na taimakawa wajen samun khushu'i. Ma'anar kuma fahimtar ta ba za ta samu ba idan ya kasance ana yin abin cikin gaggawa. Khushu'in da yake zuwa yayin da ake karanta Qur'ani cikin gaggawa babu fahimtar ma'ana. Khushu'i ne wanda yake na dan lokaci. Wato mutum ya karanta Qur'ani da cewa da wata miliyar tausayi, shikenan kuma kai mai sauraro kai ma kamar da ci kadan ji abin har ma wata kila saka kuka. In ya karanta da wata miliya mai zaki, kai ji dadi, kai murna, wata kila kai tsalle kai kabbara, irin yadda ake yi ma wasu makaranta. Kana jin dadi. Sawa da wannan lokaci ne, da zarar ya gama karatun shikenan da abin da kake ci ka daina ji kuma. Sabanin wanda ma'anarsa ta ratsa shi, wanda ma'anar Qur'anin ta ratsa shi, to wani abu ne wanda zai zauna a zuciyarsa, sawa'un mai karatun ya ci gaba da karantawa ko ya dakata. Amma wanda muryar ci ta sa shi, ko yake hawaye ko yake kuka ko yake jin daɗi yana burbushi, muryar ce ta ratsa shi, to da zarar aka gama karatun shikenan wataƙila in wani mai ganga ya zo kuma sai ya koma can sai da yanzu muryar ce take.
to amma wanda ma'anar ce ta ratsa shi to ko bacci ya tashi in ya tuno abin da ya ji to sai ga hankalinsa ya tashi. In abin ban tsoro ne sai ya ƙara jin tsoron Allah subhanahu wataala. In abin kwaɗayin aljanna ne sai ƙara jin kwaɗayin wannan abin, saboda ka sai ci gaba da zaburar da shi ko da yaushe. Shi yasa a salaf suka kasance suna wannan karanta shi a ƙasa da haka, ƙasa da kwana uku. An samu daga cikin magabata waɗanda suka tafi zuwa ga halaccin karanta shi ƙasa da kwana uku. Ba wai haramun bane idan mutum ya yi sauka ƙasa da kwana uku. Cikin sahabbai an samu kamar sayyidina Uthman yakan yi sauka a duddare. Hakanan Tamimud Dari cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan tabi'ai Sa'id ibn Jubair, Abubakar ibn Ayyash, Mansur ibn Zazan cikin tabi'ai, cikin a'imma Yahya ibn Sa'id al-Qattan, duk sun kasance suna khatama a kullum, sukan yi khatama al-Qur'ani a kullum. Hakanan ya inganta Mujahid ibn Jabr al-Majri Abdullahi dan Abbas da Shafi'i a watan Ramadan sun kasance suna yin khatama a watan Ramadan a kullum. Mujahid yakan yi a kullum. Imam Shafi'i abinda aka rawaito yakan yi sau biyu ma a Ramadan. Ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib cikin tabi'ai, shi ma hakanan an rawaito cewa yakhtumu fi lailatayn, a dare biyu yana sauka. Aswad ibn Yazid shi ma yakhtumu fi Ramadan kullu lailatayn, a duk kwana biyu a Ramadan yakan yi sauka. Akwai al-azminatul fadila, akwai wasu lokuta da suke da daraja kamar irin yanzu lokacin Ramadan ko kuma al-ashrul awakhir min Ramadan. To irin wannan kaga saboda aribaci wato ibada a cikin waɗannan lokutan babu laifi dan mutum yayi khatama sama da ɗaya, sama da biyu, sama da uku a ciki. Shi yasa zaka wasu an rawaito cewa irin wannan suna yi shi ne fi Ramadan saboda su ribaci yawaita karatun alqur'ani a cikin wannan wata wanda yake dauke da wannan falala din. Saboda kowa akwai gwargwadon zaka'insa da fahimtarsa da yadda zai iya samun ta'ammuli da tadabburi na alqur'ani. Wanda yake malami wanda ya dade cikin karatu wato hidimar alqur'ani da karanta shi da bibiyar tafsiransa da karanta ma'anoninsa ba zai zama daidai da wanda bai kai shi ba. Dalibin ilimi wanda yake da ido a cikin harkar ba zai zama daidai da wanda yanzu yake karatun ba. Wanda ya dan fara jin larabci zai zama da dinkin wanda ba jin komai ba. Saboda kowa akwai gwargwadon yadda yake iya samun wannan tadabburin cikin sauki. Wani yana buƙatar dogon lokaci kafin ya fahimci ma abin da ayar ta kunsa, wani kuma ba zai sha wahalar wajen samun wannan fahimtar ba. Amma za mu ga cewa magabata duk da kasancewarsu sun fi kowa fasaha da sanin alkur'ani da sanin abin da ya kunsa da ilimi na harshen larabci din, duk da haka yawancinsu sun tafi akan cewa kada mutum ya yi sauka a ƙasa da kwana uku. Kuma za Allah subhanahu wata'ala shi ya faɗa da kansa ce wanda ya sauka ƙasa da kwana uku lam yafqah. To idan ya kasance wannan jil din wannan tsare ku na al'umma waɗanda suke da ilimi da babu wani wanda zai samu kamar nasu, ya kasance su karan kansu suna jin cewa ƙasa da kwana uku ba za su samu wannan fahimtar ba, ina ga kuma mu. Saboda haka mu ya kamata a ce mun yi wannan. Shi yasa saurin ka ce kai sauka ba shine abin da aka fi bukata. Kai a ce ka fahimci abin da kake karantawa shine babban abin da aka fi bukata. Dangane da kwanakin da mutum zai kwashi kuma bai sauka ba, in har makaranci ne mahaddaci ne, suna cewa kai ya wuce kwana 40, domin wannan shine abin da nassi ya zo da shi. Shine abinda nassi yazo da shi. Imam Ahmad yana cewa aktharu ma sami'tu an yakhtima al-Qur'an fi 40. Mafi yawan kwanakin da naji shine yayi sauka a cikin kwana 40, wato kada ya bari kwana 40 ta haura ba tare da ya samu sauka ba. Wannan ana maganar makaranci. Ya tabbata a cikin sahihain Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Abdullahi dan Amr ce iqra al-Qur'ana fi shahr, karanta al-Qur'ani isauka a wata guda. Nabi ya ce ma Abdullahi ibn Amr
ya sauka a wata guda ya ce ya rasulullah inni ajidu quwwa, ni fa ina ji na da ƙarfi na, wata ɗaya ya min yawa. Annabi ya ce yayi a cikin kwana 10, ya ce shi ya masa yawa. Annabi ya ce yayi a sati. A wata ruwaya ya ce wala tazid ala zalik, iqra'u fi 7 wala tazid ala zalik. To ya kasance yana yi. Daga baya lokacin da girma ya zo masa, saboda Abdullahi ibn Amr ya yi tsawon rai, lokacin da girma ya zo masa yake cewa ina ma ya karɓi rukhsar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saukin da ya masa, domin ya kai lokacin da kuma ba zai iya ba. A cikin sunan Abi Dawud ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kam yuqra'u al-Qur'an, kwanaki nawa za a yi sauka. Annabi ya ce fi 40 yawman, kwana 40. Sannan Annabi ya ce masa fi shahr, sannan ya ce masa fi 20, sannan ya ce masa fi 15, wata da kwana 20, kwana 15, sannan ya ce fi 10, sannan ya ce fi 70, thumma lam yanzil min 70, ya ce kwana 7, sannan Annabi ya sauko da kasa da kwana 7 ba. Sauraka mafi karancin kwanakin da ya kamata mutum ya yi sauka shine kwana 3, mafi yawancin kuma shine kwana 40. Wannan shine abinda ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Sannan Allah ce wa qur rabbi zidni ilma, wanda ita ce gaba ta 3 ta wannan ayar. Annabi Allah ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wa sallama, ka ce Allah ka ƙara min ilimi, wato bayan abinda ka bani na wahayi, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, to bayan wannan wahayi da ka bani ya ubangiji ka karo min ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ubangiji yana umartarsa cewa ya roke shi ziyadatul ilm, ya roke shi karin ilimi, domin ilimi alkhairi ne, kuma alkhairi ya yawaita tare da mutum abin nema ne, abin bukata ne. Ilimi daga Allah yake, saboda haka hanyar da za ta sa ka same shi shine roƙon Allah subhanahu wataala, tare da kokari da zage dantse da bin hanyoyin da suke sune hanyoyin samun ilimi. Ka roki ubangiji subhanahu wataala, domin a komai bawa yake yi yana buƙatar taimakon ubangiji subhanahu wataala da dafawarsa. Idan bai dafa masa ba to zai ta shan wahala ne, kuma buƙatarsa ba ta samu ba. Malamai suka ce saboda kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaggawarsa da yake yi wajen bibiyar Jibrilu alaihi salam wajen karatun wahayi da ake yi masa, tana nuna tsananin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ilimi ne. Wato shi yasa baya iya hakuri ma har a gama masa wahayi, yana gudun kada wani abu da ake gaya masa ya kubuce masa. Wannan ta sa yake gaggawa, yana bin sa a baya to da ubangiji subhanahu wataala ga haka sai ya ce to ka roki Allah ƙarin ilimin, daman ba ilimin da kake so ba, qur rabbi zidni ilma, ka roke shi ƙarin ilimi. Wanda yana nuna falalar ilimi da darajarsa akan komai. kaga Allah subhanahu wataala bai ce da shi wa qur rabbi zidni malan ba, wa qur rabbi zidni waladan zidni jahan. Bai ce ya roke shi ƙarin kuɗi ba, ƙarin dukiya, ƙarin daraja ko ƙarin ya'ya ko wani abu. Ce qur rabbi zidni ilma, ce babu inda Allah subhanahu wataala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya nemi ƙarin wani abu sai ƙarin ilimi. Ce qur rabbi zidni ilma, wannan kadai ya isa da nuna darajar ilimi, tunda har aka nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ƙarin sa. Ilimin da aka umarci annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah ya ƙara masa, ba ilimi ne na sana'a ba ilimi ne na neman duniya ba, ilimi ne na neman lahira, ilimi ne na cin kasuwar lahira, ilimi ne na wahayi. A fahimta, don kada mutum ya ki karatun addini ya je na ta neman ilimin sana'a, kuma taba shi ya ce Allah ce wa qur rabbi zidni ilma, ba wannan ilimin ba. Ilimin da ake umartar annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi karin sa shine ilimin sanin Allah, ilimin samun lahira. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin wannan addu'ar, yana neman ƙarin ilimi, kamar da tabbata Mustadrak na Hakim da Kitabud Da'awatul Kabir na Baihaqi, hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma anfa'ni
bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni warzuqni 'ilman tanfa'uni bih. Annabi yana wannan addu'ar, ce Allahumma anfa'ni bima 'allamtani, ya Allah ka amfanar da ni daga abin da ka sanar da ni, sannan ka sanar da ni abin da zai amfane ni, sannan ka azurta ni ilimin da tanfa'uni bihi da zaka amfanar da ni shi. Saboda ka Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wannan. Akwai hadisi cikin hadisin Ummu Salama dake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama in ya sallar asuba yakan ce lokacin da ya sallama, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan, cewa akwai inqita'i a cikin sanadin hadisin, ta fuskar sanadin hadisin bai tabbata ba. Abin ke cewa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, ya ubangiji ina roƙonka ilimi mai amfani, ina roƙonka arziki mai na halal, sannan wa amalan mutaqabbalan da aiki wanda yake abin karbuwa. Wannan aya har ila yau wato tana hannunka mai sanda game da waɗanda suke ganin akwai wani mataki da za su kai su ji ba sa buƙatar ƙari na ilimi, ko su cewa yanzu sun kai makura saboda sun cika sun tumbatsa, ƙarin wani abu a ilimi a ce za su fa'idantu da shi su babu wannan aya tana kunyatar da su. domin annabi sallallahu alaihi wasallam ne aka ce wa qur rabbi zidni ilma, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da wahayi ake masa, shi malamin sa jibrilu ne, allamahu shadidul quwa, malaika jibril ne malamin sa, daga lauhul mahfuz, daga sama, daga ubangiji subhanahu wataala kai tsaye sai zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. amma duk da haka Allah ya ce ka rika addu'a Allah ya kara maka. To wani irin tumbatsa ce mutum zai ce yayi, ya cika ya batse, ya ce shi baya da buƙatar wani abu na ilimi in ba rudu na shedan ba, sai dai rudin shedan. Dan shedan ya rudi mutum to zai iya gaya masa wannan, shikenan sai ya kamu da irin wannan cuta, watakila kuma a ilimin ba inda ya je. Irin abin nan ne da ake cewa karamin sani kokumi, saboda watakila ma a ilimin nashi bai taka kara ya karya ba, a cikin ɗalibansa ma watakila akwai wanda ya zo ya wuce shi, amma shi duk bai gano haka ba. Saboda haka sai dai ta kafafa, duk wani abin da aka ce gashi na karuwa ne shi ba shi a ciki. To babu shakka wannan cuta ce, takan kama wasu, kuma in ta kama wanda yake da alaka da ilimi to wannan babu shakka tafi muni a tare da shi. Saboda haka shi iya abin da ya gani, kamar yana wani lam yara illa ra'sad dik, kan zakaran ya gani kawai. Saboda haka iya wannan kan zakaran shi yake maganarsa, duk abin da aka kawo sai ya kawo zancen kan zakara, ya dauka gaba ɗaya komai daidai ana kwatanta shi da kan zakara. Ce wani makaho taba ganin an haife shi da makanta, saka bai taba ga komai ba a rayuwarsa fitowarsa duniya. Lokaci guda sai aka bude idansa, yana bude idansa kifta wannan da zai yi sai ga kan zakara, sai kuma idan ya koma ya dode ya rufe. To duk abin da ake gaya masa sai ce ya kai kan zakara. In aka ce wani katon jirgi ya zo dauke da kaya, ce ya kai kan zakara. Saboda shi ya abin da ya gani kenan, sai suke cewa lam yara illa ra'sad dik. To mutum ya zama lam yara illa ra'sad dik, shi komai iya kwatantan shi kenan, iya zata cewa iya nan abubuwa suka kare. Shi yasa ɗalibin ilimi wanda yake da alaka da karantarwa shi yafi kowa buƙatar ya wa'azantu ya ɗauki darasi daga wannan ayar, wa qur rabbi zidni ilma. Shi yasa a'immatul islam kowane lokaci cikin neman ilimi suke, kowane lokaci. Idan aka tambaye mata tatlubul ilm fa yaqulu ila al mamat, har yaushe ne zaka daina neman ilimi? Yace sai na mutu. Abdullah ibn Mubarak, wasu daga cikin mutane sun aibata shi cewa yana yawaita neman hadisi, da ya ji malamin hadisi ya zo gari sai ya je tsuguna gabansa yana so ya ji ƙari. Kai sai yaushe zaka daina abin nan? Yace ila al mamat, sai har sai na mutu. Ahmad ibn Hanbal, kamar yadda Al-Hasan ibn Mas'ud al-Jassas yake cewa Ahmad ibn Hanbal an tambaye shi ila mata yaktubu ar-rajul al-hadith, har zuwa yaushe ne mutum zai ta bibiyar malamai na rubuta hadisi? Yace da shi ila al-maut, har zuwa mutuwa. In ya mutu to shikenan, wannan kuma an zo ƙarshe. Ahmad ibn Hanbal yana cewa inna ma atlubu al-ilm ila an udkhala al-qabr, zan yi ta neman ilimi har sai ran da aka shigar da ni
har sai ran da aka shigar da ni kabari. Wata rana Muhammad ibn Ismail as-Sa'iq yake cewa wata rana yana tare da mahaifinsa a Bagdaza, sai ga Imam Ahmad da gaggawa yana rike da takalmansa da takaddunsa a hannu, sai mahaifin shi abinda ya bi shi Muhammad ibn Ismail, shi Ismail as-Sa'iq din, sai ya bi Imam Ahmad ya rike taguwarsa, ya ce ina zaka ya Aba Abdullah, ala tastahi ila mata ta'du ila haula, kai yanzu ba za ka ji kunya ba har yanzu duk inda ka ji labarin malamai a guji a ganka nan a ganka can, gashi ka yi karatun nan ka tara yaushe za ka daina? Qala ila al-maut, ya ce sai ina mutu, wato ba zan daina ba. Saboda haka suke fatan mutuwa ta zo ta same su suna riƙe da alƙalmansu da tawwada su a hannu, babu ranar dainawa. arju an ya'tiyani amru rabbi wa ana mumsikun bi mihbarati wa qalami wa lam yufariqni al-ilm wala al-mihbara ila al-maut. yake cewa ina fatan mutuwa ta zo ta same ni ina rike da alƙalamina da tawadata, ba abinda zai raba ni da waɗannan sai mutuwa. to haka magabata suka kasance cikin irin wannan yanayi. to duk wanda yake wayayye da ya san zurfin ilimi to haka ya kamata ya kasance. wanda duk kaga yana cewa shi yanzu ya gama karatu, ya gama da ilimi, to wannan babu shakka bai fara ba ma, bai je ko ina ba. Allah ya samu dace. abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure ubangiji ya fi mana. wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.